Watan alfarma, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Ilyaskhan production. Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan Kareem. Rabbi Khaliki sarki abin yawa gani na taho zan yi baituka in yarda su haskaka da mai garin maka wanda shi ka baiwa duka. Yau murna muke wajen nan ya tsaya, watan alfarma, watan amsar tuba, Allah ka yanta mu. Watan alfarma, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Watan alfarma, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Watan alfarma ne, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Watan alfarma ya zo, masu neman tuba mun zo, domin alfarmar manzo ai mana mun tuba. Watan alfarma, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Watan alfarma ne, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Yawaita istighfari, hailala da salatin manzo, sannan mu kyautata niyya mu ciyar da bayan Allah, sannan mu sada zumunci, mu yafe wa juna laifi, mu dage mu yaɗa khairi, mu guje ma aikin laifi, mu dage da sallah a jami'i. Duk wanda ya rike wannan kaji falalarsa ba ƙarama ba, ladar ka ku ba kaɗan ba. Muna ce da istighfari har mu samu yardar Allah. Watan alfarma, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Watan alfarma, watan amsar tuba, watan ceton bayi. Watan alfarma ne, watan amsar tuba, watan ceton bayi.